Wannan mutumin shi kuma Allah ya bashi baiwar in dai gumi ne, yakan yi gumi a cikin mota kamar ruwan famfo. Haka yake kafin ya sauka daga mota zaka ga gumi yana jiƙa masa jiki. Kun gan shi haka yake har tsoron ɗaukan sa ake a mota. Amma zai iya ma gumi tsawon watan awa 4 yana gumi ko ya ma gumi sau 10 a rana. Wani mutum ya ɗauke shi a wayarsa shi ma yana cikin tafiya da shi yake ganin sa fa sai zubar da ruwa yake sai an kunna masa AC. Haka ya zo ya dafa kifi, wannan ruwan da yake ci haka yasa sai da ya tashi wannan kifin nan ko ya tashi ta da ransa sakamakon wannan ruwan da yake zuba ta jikinsa. Nan fa ya ɗauki wayarsa wani ya kawo mai delivery ɗin kayan abinci, yace yanzu sai dai ya kunna fanka a gabansa kaman guda 10 amma yana barin su zai fara ganin ruwa yana zuba mai a gashi nan ga barin fankokin kafin ya zo nan gurin ruwa ya fara zo masa gumi kenan. Gumi ya fara zo masa, mutumin ya fara mamaki fa me yasa haka, kafin ya gurin nan fa sai gashi fa ya dawo nan ya zo gurin aiki ne fa ana share ruwa ko sai ga ya shigo sai ya bi shi da kallo. Ai ko yana zuwa cikin isin nan fa ina zaune kawai sai wani ya bude kofa ke da kawai fara wannan gumin nashi fa gumi ya fara zubowa ya dinga zubar da ruwa kamar hauka, duk gumi ya jika ko ina. Wannan irin mutum ne to